alkali uban gada di ma dan mamma jirgin misa ba kula da kwaya ta kai ba wata ke da ce kai ban gama ce maka komi abin da kai ne ne gobe ka na da na ni ce kamar abin da kai ne ne gobe ka na da na ni ce kamar ji na da mani sarkin kiɗi ka ba mu gida kuma ka ba mu ba da mai aure garba ka ba mu rabe ne na za mu ci tare da mata na na ramba da waka da yayi ma ba ta yi kamar tau ba wata da dewa waka da yayi ma ba ta yi kamar tau ba ba wa gabashi waka da yayi ma ba ta yi kamar tau ba idan dodo alo da yayi ma ba ta yi kamar tau ba zan su ne wata da ya yi na mana haɗu da daɗi amma ya yi duka ba ta yi kamar tau ba ka sai ma wani doke na shamace tare da kaya ne mo maka wako ni shiri ya ci ni ma abu na isa ba ba na son kana da nawa ban ni shiri ya ci ni ma abu na isa ba ba na son kana da nawa ban ka dauki takobi da bindigogi da bakunkuna ka sa shiridi ba mu sassani zai bakin tsabiri kada da katina ta gora haɓar bai na moda na ajila a can garba ka asiri fardo da ummalo umar ya bai raba ka hebe jere fardo da ummalo umar ya bai na moda ya mutu don kasa gaba da iyaka a bisa kolmin gwanja ya kai ya kamo in ya muri dari ya zuba gona ce su yi noma suna faɗe mita ta noma ce su yi sallah suna faɗe dukiyan hausa ya sa su karatu suna faɗe surutun banza sa'an nan na yamma babu kowa ko ta mu da daidaita a hausa ko kudu ba abin da an nan ba a gabas da hakin kaza sai mutajin kaza harkiri na koko da akwai na ya kuma kajan gwarzo da imani ya bai tudu umar ya dawo ka na madina aja oba amadu kaban ne kuma baba da kai sarki abu baban sha mati na da gada dangalin gabar na yi sau da mudi kashi ka bege gele gele da kare kake bala ba da ce ki zai gama karayen kwana a cikin akwai kan mutum za ki garin kewa ya zamne gabar da yau Kin shi ta ka